ayaba ba To amma aikin ce baki daɗin ta ba tsakaninta da Allah? ni ba wani daɗi kawai dai na ci ne haka ne. Ba matsala ba, inda ina bin jahilin malami 3000 zan ɗan je in ansa kawai. Anta. Bari je in ansa sai in haɗa. Ba zan dawo sai yamma da Allah ki mana shinkafa da waken. Kin ji? Okay. Da Allah. Okay. Kin ji? Okay. To sai ki masa larabci. Akwai maganin ni'ima na mata, wannan shi ake kira da zuma goron tula. Wannan akwai zuma a ciki, akwai itatuwa sahihai, sannan kuma akwai tin da zaitun dukka a cikin shi. Wannan yana maganin sanyi na mata, yana maganin kaikayi na gaba, sannan kuma wannan yana maganin ƙwarajen da za su feso bata a gaba. Sannan masu fitsari suna jin zafi, shi ma insha Allah yana magani. Wannan sahihin maganin sanyi ne. Sannan kuma wannan maganin akwai wanda za su yi sha'awar su ta ɗauke, ba sa sha'awa ko kaɗan, sannan ba su da kuzari a lokacin jima'i. Wato wannan gari ne haka na maza, irin na ƙarfin maza haka, shi ma itatuwa ne insha Allah. Sannan kuma akwai na maza still na gari.